Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. A yau zan nuna yadda zaka gyara matsalar rashin installing a Play Store. So da dama za ka ga wata wayan idan kana so ka je ka yi downloading a Play Store sai dai haga ba za ta yi ba, sai dai ta kama masacin. So a yau zan nuna zaka iya gyara wannan matsala. Amma in yau ne farkon ziyararka sai ka danna ƙararrawa domin sanarwa duk lokacin da muka dora shirin. Yanzu mu je a cikin shirin. Da farko mutum zai je ya nemo setting nashi, misali nashi zaka je ka nemo setting naka. Yanzu misali ga setting, kana zuwa wurin setting zaka zo anan inda aka sa apps and notification. Kana zuwa wurin apps and notification zaka shiga anan inda aka sa see all apps, sai ka shiga anan. Kana shiga anan sai ka je ka nemo Play Store naka, misali Google Play Store. Misali yanzu gashi anan. To kana zuwa anan wurin Google Play Store ya kawo ka anan fuskar zaka zo ga zaɓuka nan iri-iri, sai ka zo akan wannan zaɓin wanda aka sa storage misali. So kana shigo anan storage ya kawo ka a wannan fuskar. So yana kawo ka a wannan fuskar zaka zo ga zaɓuka nan guda biyu. So idan misali kai na farko zaka iya danna wannan clear cache, zaka iya taba wannan misali. Idan kai ka taba wannan ka goge ka ji bai yi ba, to sai ka dawo ka taba wannan clear storage, ko kuma zaka iya fara da wannan gashi nan clear storage misali. Gashi nan kana danna clear storage za ka ga komai ya fita. Yanzu misali bari gashi. So in kun kula gashi nan all these apps that will be deleted 5 minutes, reduce include all file setting account database. So idan ka taba wannan ne, idan ko har nauyi ne ya mishi yawa, so idan ka taba wannan ne duk wani setting na kai da komai zai fita. To amma wannan ba matsala bane, kana dawo kuma ka ƙara shiga za ta dawo kuma lahiya lau da komai. Duk wasu setting da kai sai ka dawo ka gyara. Misali yanzu gashi nan bari in okay, yanzu gashi nan gashi nan yayi recomputerize. Yanzu gashi nan ya fita. Gashi nan kun kula ya nuna wannan farin gashi nan clear storage. So yanzu misali wannan da kai haka, to indai tana kama matsalar rashin install, to da kai wannan insha Allah kana zuwa da ka bude data ka shiga Play Store za ka ga kawai installing ya shigo lahiya lau ba tare da tsaya ma wani searching ko wani abu ba, indai ba matsalar network ba. Mun gode, ku ci gaba da mu subscribe da like, sai an jima.